Assalamu alaikum. Wata yawa take tambaya ta ce mijinta ne ya sake ta, da ya sake ta ana nan ran nan ba ta ƙara iddata ba, sai ya bugu suna hira sai ce to na maida ki, sai ta ce haka kawai ka ce ka maida ni baka nemi tambaya ta ba, ni ai ina da matsala da kai ban yarda ba. Dama ta ce suna wulakanci dandana, tun da ya sake ta bai yi mata magana ba, to yau kawai sai ya bugo ce na maida ki, ta ce kawai haka ka maida ni baka tambayi shawara ta ba, ta yi mai wulakanci. Sai ce to tun da haka ne na janye maida wai. To shine suke tambaya yanzu, tun da abin suna nan suna da matsala, wasu su ce musu akwai saura tun da wannan ba saki ba ne, wasu ce a'a ai shi ma saki ne. To shi suka ce a tambaye ku wai wannan maganar da ya ce ya janye maida wai, da ya ce ya maida ta kan saki yake shi ma. Mutum ne ya saki matar shi a saki guda, tana cikin idda, sai ya kira ta waya ya ce ya maida ki, ita kuma sai ta ce haka nan kawai, daga kira na kawai ka ce ka maida ni, ba ka zowa wuri na mu tattauna ka ce in na yarda koma yarda in koma gidanka ba, saboda haka ita ba za ta koma ba kaza ka sai ce to na jayi maida ki din. Abin da ake tattaunawa yanzu wannan na jaye sakin din, na jaye koma wai a matsayin saki yake koko a ba saki ba ne. Saki guda yana nan, jayewa kuma ai ba jayewa ba ta daga cikin koda ma kalmomi irin waɗanda suke da ruwa biyu na saki ba. Na jaye mai da ki ma'ana ki ci gaba da idda ki, idan har ta kare idda ba a koma ba to shi kenan. In ana so a koma yanzu ba magana kome ne za a yi ba, sai an sake sabon ɗaura aure da sadaki, amma saki guda ne kawai tsakaninsu, domin wannan ba saki ba ne. Kenan sun iya komawa amma da sadaki da sabon ɗaura aure. Na'am. Allah ƙara laya. Wannan kuma yake tambaya ya ce wai macen da take lafiyar namijin da ko a ce mutumin da ya rashin lahiya na hauka, to sai samu lahiya ya ce duk sallolin da aka bi shi da azumin yanzu sai ya mai da su koya za shi. Mutumin da Allah ta jarrabe shi da hauka lokaci mai yawa, daga baya kuma hankalin shi ya dawo, wai duk sallolin da azumin da bai yi ba sai ya rama ko duk ba zai rama su ba, saboda sun riga sun lokacin da ake yin su baya cikin hankalin shi. Allah ya riga ya dauke ya dauke alkalami daga mahukaci. Haka kenan ba zai rama su saboda lokacin da ake yin su ba wajibi bane gare shi. Kamar karamin yaro ne, in ya balaga sai a ce tunda yanzu ya fara sallah duk tun daga da aka yi shi. Sannan lokacin da ake sallah, lokacin da ake azumi baya cikin hankali, ma'ana yana cikin mutanen da Allah ya mida su gefe, ibada ba dole bace kai. Na'am. Wannan kuma yake tambaya ya ce macen da ke jini istihada duk lokacin da za ta yin sallah sai ta yi wanka ko Allah za ta yi. A macen da ke istihada, jinin da bai yanke ba yana ta zuba kowane lokaci, wanda shi ba jinin al'ada ba ne, to in za ta sallah wanka za ta yi ko? Wanka ya ce wanka za ta yi ko kowane sallah ko alwallah. Ba ta yi alwallah kawai za ta zangi, saboda ba jini ne na mi ba, za ta dai wanke wurin shi, kuma ko da tana sallah yana zuba ba wana. Na'am. Saboda ba jinin al'ada ba ne, jini ne na ciwo na rashin lahiya. Haka ne. Na'am. Wannan kuma yake bara addu'a. Kamar ita ba ta rike arwallah. Yau ba ta yin sallah biyu da arwallah guda ko sallah uku. Kowace sallah sai ta yi mata arwallah. Na'am. Ko da ba ta yi bawali ba, ko da ba ta yi bayan gari ba, ko da iska bai taga jikinta ba, duk lokacin da lokacin sallah ya sai ta sake arwallah. Allah. Saboda wannan jinin. Na'am. Wannan kuma yake bara addu'a, fuskan an ɗau sunayensu ga wajen aiki kusan shekara guda har yanzu ba a kira su bai ce yana bara addu'a. Wani ba Allah na bara addu'a cewa an dauke sunayensu, an shi takardunsu wurin neman aiki haka, to kuma wajen shekara guda shiru har yanzu ba a waiwaye su ba. To ku kama musu ko ku kama mashi, Allah ya sa jinkirin ya zama alheri. Amin. Ku kama mai da addu'a Allah subhanahu wataala ya sa a waiwaye shi. Babu ko wurin kama malam, babu ko to bismillah. Assalamu alaikum.
yana da magaji wanda ya ce kai har zuwa da shi amma ko shi ke mai tsare ko shago ya ce kai kawai sai yake kalla kuku don yana mai tsarin dukiya kai kuku ya ce kai kawai zuwa gidan shi kuku mutum ne yana da magaji kuma yana mai tsaron shago sai magaji ya ce kai ya ƙara zuwa gidan shi. To abinda za a dibawa a gani tana yiwuwa wani abu ya faru dama bai kamata ba wato ɗa namiji zan ki shiga gidan magajin shi ba tare da magajin na nan ba ko kuma ya shiga ya saki jiki a cikin gidan ya shiga ko ina wannan duk ba haƙƙin shi bane da yana daga cikin abubuwan da ba su da kyawu ba ana kaga shiga gidan dan uwanka ba ku gaisa da matar shi ka ta hek kaga ƴaƴan shi ƴaƴanka ne su san ka san su saboda mi yau da gobe kar su zo su girmama ba san kai ko wane ne ba ko ba san matsayinka ba da ko wannan ana iya yi amma ka aje a saki jiki a yi ta wasa da sauransu ko ka shiga gidan magajinka ce ma wanka za kai to na san tana yi waɗannan abubuwa su ne shi kuma magajin ce kai ya ƙara shigan mai gida amma inda ba waɗannan ma'anonin ba ne to bai kamata ya hana shi ba musamman kamata ya ce mai lokacin da ka san ina nan ka zanki zuwa gida na yawwa ka san da sahe ina nan kayan ƙarfi 11 ina nan ban hita ba ko kuma bayan isha'i ina nan har zuwa kwana duka iya zuwa ko kuma gida nake cin abincin rana ka san lokacin da nake cin abincin rana ka iya zuwa gida amma ba haka ba yanke zumunci ne bai da kyau. Na'am. sai tabzihi ne wanga bayan sallah da salloli guda 5 da yawan to yana tasbihi sai tabzaha ta kuce mashi kawai a tsakanin subhanallahi walhamdulillah to sai ya rasa wanda zai kama can gaba za a yi ko bari za a yi sai yana tasbihi bayan sallah ko da tasbaha sai tasbaha ta kuce mashi to waya za yi gaba za yi ko koma ya za yi baya ga ya fara to duk wanda kai daidai ne in ka ci gaba ma amma dai abin da ya ba alheri shine ka koma baya ka tabbatar da cewa ka yi tasbihin ka cikakke don da baka san ina ka tsaya ba. Allah ya samu dace shikenan ku to Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya shaye mana hawayenmu, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Dan uwan karatunmu da Allah ya macikawa yau kwana 5 kenan, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomashi. Bawan Allah wanda ke zama nan wurin a Kantu, Allah ta'ala mai cikawa ranar Juma'a cikin dare washe gari aka tashi da labarin rasoshi lami lahiya bayan la'asar ciwo ya kama shi daren Juma'a wanda suka yi sallah tare da shi dai sun gane shi. Bayan la'asar Allah ya jarrabe shi da ciwon masassara kuma daga nan ya zama dai ciwo na ajali shi kenan, ba ma ciwon da yake damun shi bane ya sanadiyar rasuwar shi ba. don ba rawata ya yi ciwon abin nan tension wajen wata 3 yana kwanci. ka Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya sa ya huta, Allah subhanahu wataala ya hada mu da shi gidan aljanna, Allah ya sa mu kare da duniya lahiya, abinda muke karantawa Allah ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka ba mu lahiya, ka ba mu abinda lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da yunwa, ka raba mu da talauci, ka ba mu arziki da wadata ya Allah. Allah ka ba mu ci gaba a cikin rayuwar mu. duk abin da muke roƙonka Allah na alkhairi Allah ka hi ƙarfin shi Allah ka ba mu ya Allah. duk abin da muke roƙonka na ka tsare mu daga sharri Allah ka fi ƙarfin shi Allah ka kare mu ya Allah. Allah ka kare mu daga makircin masu makirci ya Allah, da sharrin masu sharri ya Allah. ka sa mu cika da imani mu kare da duniya lafiya ya Allah. ka ba ka san mu kwanciya hankali da zaman lafiya ya Allah. ka ba mu tattalin arziki dorarre tabbatacce ya Allah, wanda zai amfani mai albarka ya Allah. matasan mu Allah ka shirya mana su ya Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rama, Allah ka sa sun huta, Allah ka gama mu da su gida aljanna. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah, ka daga musulunci da musulmi ya Allah, kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka kara musulmi haɗin kai da san juna da runguman juna da tausaya ma juna da taimaka ma juna ya Allah.
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin